ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Sarki Allah Jalali da ba mu Allah madogarar bayinsa, to shi za ya baka bai ma guri ba. Zibe kowa ya saurare ni, kowa ya bude kunnensa da kunnen basira. Wata kawata ce sun haɗu da wani saurayi yana Dubai, ya gan kyakkyawan yarinya ya rubuce, ya ce fashi nan da sati biyu kawai a dora aure. In ji kawata no problem, kun san kafin nan da sati biyu dole a haɗu a dinga hira su wawa. To idan an ji ana hira babu wani abin da ake yi sai dai a ɗan yi tose-tose da lashe-lashe da ɗan taɓa na wani wani ɗan kaɗan. Ni ne nake ba da labarin da ta da sweet me. Sai ta ce mushi ka je ka buga queen service skincare, ta je ta hada ka ta baka maganin maza. Sai ya ce a'a ni ina da karfi na. Kawai da aka yi aure muka je muka sha biki, aka yi aure miji ya shiga, yana shiga gurin kai sai ya ka Ga aljanin kiɗa dan malam, aljanna masu kan kiɗa dan Musa. Idan waka ake fada kadar jizu, to har da ado ina faɗi gadar jizu. Sudanai gidan ga mai kan waga, ni sudanai gidan ga mai kan waga. Nazi baby, yale muna buga ya fada Allah, don ka riga ziga ce Allah ne, ke ma kin riga zikin ce Allah ba. To kyale muna buga 'ya'yan shegu, jirgin leda masu gurmi. Koyo zibebi na gida 'yar malance, jikan malance, sha rubutun malance. Arna na gaban ki to baki sare ba, arna sun sako wuta, Allah ya sako ruwa. Ya gara da ganye da zuzi ina gaya maki 'yar baba, sai dai ta ɓata baki iska dut.